sanin hanyar amfani da matallafa koyarwa na da matukar mahimmanci. A wannan sashen za mu koyi yadda ake amfani da su. Bari mu fara da allo da littattafan karatu domin waɗannan kayan aikin su ne suka zama abubuwan amfani na yau da kullum a makarantunku da azuzuwanku. Ana amfani da allo a bisa manufofi uku. Na ɗaya, don rubuta mahimman bayanai kamar su kwanan wata, adadin aji, manufar darasi, suna da lambar darasi da sauransu. Na biyu, don tallafawa koyo da koyarwa ta hanyar rubuta ayyuka daban-daban akan allon da gayyatar ɗalibai don amfani da allon. Na uku, don inganta fikira da hazaƙar ɗalibai. Yin amfani da allo a hanya mafi inganci ba abu ne mai wahala ba. Ga hanyoyi masu sauƙi da za ku iya bi. Misali, idan za ku fara darasi, ku raba allonku gida uku kamar yadda yake a wannan hoton. Sannan ɓangaren tsakiyar ashi za a rubuta aikin ajin da za ake gogewa yayin darasi. Yana da kyau a bar ɓangaren ƙasa na ɓangaren tsakiya na allon domin ayyukan yara ganin mafi akasarinsu ba su da tsawon da za su yi rubutu a saman allo. A ɓangaren daman allo za a iya rubuta kwanan wata ko darasin, misali Turanci ko lissafi ko wani darasin, suna da lambar darasin da kuma manufa ko haɗafin darasin. Akan kuma iya sa dodon bango, hotuna, zane ko taswari ko dukkan wani nau'i na matallafa koyarwa da ake son amfani da su a darasin. Yayin da kuke rubutu a allo, ku tuna ku ɗan buɗa don kar ku ware wa ɗalibai ganin abin da kuke rubutawa. Ku ƙoƙarta ku yi rubutu mai kyau ta hanyar amfani da gwaragwaran kalmomi a miƙe ba tare da karkata ba. Idan kun lura, wasu daga cikin ɗalibai na samun wahala wajen ganin rubutun, ku matso da su kusa da allon. Lissafin aikin shi ma wani jigo ne a matallafa koyarwa a aji. Akwai hotuna, labarai, muhawarori, ayyukan ɗalibai da sauransu. Duka waɗannan sukan taimaka wa ɗalibai koyo ta hanyoyi daban-daban. Ku yi amfani da hotunan da ke cikin littafin don gabatar da darasi. Inganta fikira da hazaƙar ɗalibai ta hanyar tambayarsu su yi bayani akan hoto. Tantance fahimta akan darasi da sauransu. A faifan bidiyon mu na gaba zan nuna muku wasu misalai na koyarwa da aka yi amfani da su a darussa daban-daban. Yanzu kafin mu fara komai, ga da states ina guda 50. 50 states nake da su, ga sa'ana. Kuna ji a cikin 50 nan mutum ɗaya nake so zai fito ya yi counting ɗinsa. In ya yi counting ɗin shi, sannan zan bashi number da za a yi minus a ciki mu ga ragowar stitch ɗinmu mai ragowa. Kafin mu fara, muna da a cikin 50 ai minus 20. Me zai mana ragowa a ciki? Hawa, zo ki, a'a sai an fitar da 20 ɗin daga ciki. Hawa, zo ki fitar da 20 ɗin da yake cikin nan. Stitch ɗinmu guda nawa ne? Guda nawa? 50. To ta fitar mana da 20 mu ga. 1, 2, 3, 4, 5, 18, 19, 20. Very good, clap for yourself. 0, 10, 20, 30, 40, 50. Da kyau, very good. Amma da abu guda ɗaya da ya rage da za mu fara starting ɗin shi a nan guda ɗaya. Before a ce 10, wace namba ce ta zama spot a gurin da za a iya ajiye ta? Wace namba ce? Very good, clap for yourself. Me ta ce? Zero. Clap for yourself. Kun ga yanda aka fitar da shi ya yi shi a kan layi. Yanzu abin da muke bukata a kan shi, za mu fara a kai shi ne. Sai aka ce da mu shi kuma wannan 40 minus 10.
40 minus 10. 40 minus 10. 40 minus 10. Zamu fara. Zami subtraction. Akan wannan number line dinmu da muka yi amfani da shi. Waye zai iya mana? To shike. Very good. Clap for hand yourself. I wish round clap. Very good. Menene ra'ayinku akan malamar da kuma hanyar da ta bi wajen amfani da matallafa koyarwa? Kun lura da daliban da ke son su yi aikin ɗebewa da itatuwa? Kun lura da shauƙin da suke da shi wajen darasin? Samun matallafa koyarwa a makaranta ko a aji bai isar ba. A matsayinku na malamai, ya kamata ku san hanyar da za a yi amfani da su don ba da ingantaccen tasiri. Akwai abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su wajen amfani da matallafa koyarwa. Misali, me kuke ƙoƙarin ku koyar? Wani nau'in matallafa koyarwa ne zai ba da ingantaccen sakamako? Ta yaya kuka shirya koyarwar ta hanyar koyar da dukkan aji, ko a rukunan ɗalibai, ko a bibbiyu, ko kuma a ɗaiɗaiku? Abubuwa nawa kuke buƙata? Suna da sauƙin samu a muhallinku. Su ma ɗaliban za su taimaka muku wajen tattara muku su. Misali, za ku iya umartar ɗalibanku su kawo daga gidajensu, ko kuma ta hanyar ‘yar ƙwarya-ƙwarya gidauniya a makaranta da sauransu. Ku tuna, ba wai dole ne sai kun yi amfani da matallafa koyarwa a kowane darasi ba. Yana da matuƙar mahimmanci ku yi amfani da su ta hanyar da ta dace don taimaka wa ɗalibai su koya sosai.